'Yar gidan Mr. Jack ce tana cikin cin abinci ta cikin gilas ɗin motarta sai ta hango ta yarinya alama tana jin yunwa har ta cinye ta. Daga nan ne Mima ta ɗauki shawarar cewa ta bata abincin da take ci sai babanta Mr. Jack ya hana ta yana ce mata don me za ta bata abincin da suka siyo kuɗi mai tsada. Sai Mima ta ɗaga kai cikin tsananin mamaki sai ta ba yarinyar nan haƙuri tunda babanta baya so ta bata abinci. Sai yarinyar nan ta koma gefe ta zauna tana kuka saboda tana jin yunwa ta daɗe bata ci abinci ba. So tana cikin kukan nan ne kawai sai ta ga an wurgo ta roba waje sai murna ta kama ta a zatanta cewa abinci ne a ciki sai ta yi sauri ta tashi da gudu domin ta je ta ɗauka domin tana jin yunwa ta daɗe bata ci abinci ba. Da zarar ta buɗe sai ta ga ba komai a ciki sai baƙin ciki da ɓacin rai ya kama ta. Da ta rasa yadda za ta yi sai ta koma tana tsitsinta a ƙasa tana ci kawai duba gefe sai ta ga Mima ta taho da wani ƙaton filet tare da abinci kala-kala a ciki. Ashe babanta abin da ya sa bai bari an bata wannan ba ya mata tanadi ne zai siyo mata sabuwa inda suka siyo wanda ya fi nasu. So wanda ya ji daɗin labarin nan ya danna mana follow sannan ya yi mana like.